Assalamu alaikum mai saurari. Alhaji Sharif Rabi Usman Baba ke gabatar maka da wannan waka mai suna ba garkuwa bace. Na yi ta cikin wannan shekara ta 2016. Neman karin bayani abu ga namba waya 081-37-16-6191. Ai saurari lafiya ba garkuwa bace in ajali ya sauka yan uwa. Lafiya ba garkuwa bace in ajali ya sauka yan uwa. Bismillah Allah gwani daya wanda guda yake bai da kishiya, bai da mata ko kwayar diya, bauta shi ya kamata itawa. Lafiya ba garkuwa bace in ajali ya sauka yan uwa. Hira da aminciyawa hidu masu yawa marasa adadu, karawa manzo Muhammadu alai da sahabbansa gaisuwa. Lafiya ba garkuwa bace in ajali ya sauka yan uwa. Har auliya wallahi na saka shakte jani jini na mai maka, shakjilani jinjina maka, barhama in ya su gaisuwa. Lafiya ba garkuwa bace in ajali ya sauka yan uwa. Fasaha hikima ya rabbana kara mun domin nabiyuna, manufar wakar tawayin tunawa jama'a ajali na mutuwa. Lafiya ba garkuwa bace in ajali ya sauka yan uwa. Mai nazari wallahi da yawa jama'a wai da an yi rasuwa sai su yi ta tambaya suna cewa shin bai da lafiya ne ko kuwa. Lafiya ba garkuwa bace in ajali ya sauka yan uwa. Ma'ana wai shi wanda ya rasu dangi na yi tambaya a ta masu, kama bai da lafiya a ce masu wannan bai dace ba yan uwa. Lafiya ba garkuwa bace in ajali ya sauka yan uwa. Wane ya rasu shekaran jiya wanda ake kaiyawa kuciya, sai gajiya ce bai da lafiya ne asma ko jininsa ya yi hawa. Haka sai na lura yan uwa wasu da yawa sun ɗauki mutuwa, rashin lafiya ce ko kuwa tsufa ne hanyar ta yan uwa. Lafiya ba garkuwa bace in ajali ya sauka yan uwa. San ɗauki in kana da lafiya ga koshi kuma ga kuruciya, ka tarin nera da dukiya wai kai ka nisanci mutuwa. Lafiya ba garkuwa bace in ajali ya sauka yan uwa. San ɗau wanda kwabai da lafiya ko gane yan uwansa bai iyawa, mariri ko maririya wannan shi ke da mutuwa. Lafiya ba garkuwa bace in ajali ya sauka yan uwa. Manufar wakar tawayin kira dangi manya da yara kan mun nutsu kuma mai ya hattara, lafiya ba ta na mutuwa. Lafiya ba garkuwa bace in ajali ya sauka yan uwa. Sai ka ga wani ranga-ranga ne ka zaci zai mutu yanzu ne, ciwon ba ajali ba ne miƙewa zai yi ta rayuwa. Lafiya ba garkuwa bace in ajali ya sauka yan uwa. Sai ka ga wani lafiyar salau yana ta dariya da zo ta yau, hannu nai da gyaɗa marau sai ya faɗi nan take mutuwa. Lafiya ba garkuwa bace in ajali ya sauka yan uwa. Wani daga tari zai kife kasa kaga fifita anai masa, me ya same shi an rasa kan ajima sai ka ji mutuwa. Ta buge sarra kai da hakimai yanzu nan jinjina anai ta mai, da mutuwa ta zo ta sai amai kan minti ɗaya sai kururuwa. Lafiya ba garkuwa bace in ajali ya sauka yan uwa. Tai tsalle ta yi sama ta yi kasa sai da ta shaƙo shugaban kasa, sanatu ta ta raga masa da ciyaman kansila mai unguwa. Lafiya ba garkuwa bace in ajali
ya sauka yan uwa. Shehun nai kai har da malama mutuwa ta bige su ta gama. Mutumin kirki dan rigima ba wanda ta kyale shi mutuwa. Lafiya ba garkuwa bace yan ajali ya sauka yan uwa. Alhaji na ofis a kamfani kwastoma da yawa yana gani. Ba su ga kuma ba hawan jini mutuwa sai ta bige shi yan uwa. Lafiya ba garkuwa bace yan ajali ya sauka yan uwa. Ka dau kwastoma a kasuwa ga kaya na nan ina zuwa. Alhaji wani zan wa gaisuwa kan ya isa ta maki shi mutuwa. Lafiya ba garkuwa bace yan ajali ya sauka yan uwa. Me ɗinki ya yanka yaduna manufa ta zai danka riguna. Sai mutuwa ta bugai ya zuguna sai ka ji an binne shi kan hawa. Lafiya ba garkuwa bace yan ajali ya sauka yan uwa. Abin mawaka har su studio har da furodusa na rediyo. Yan fim ɗan Imro da Ladiyo mutuwa ta make su yan uwa. Wani yana kwallonsa lafiya ya ci yana murna da dariya. Mutuwa da zo minti daya sai ka ji ihu da kururuwa. Lafiya ba garkuwa bace yan ajali ya sauka yan uwa. Wani da ganinsa zai yi sallama yanzu nan yaya sai an jima. Da ya juya zai gama da mota ta bige shi mutuwa. Lafiya ba garkuwa bace yan ajali ya sauka yan uwa. Wani kwanciya za yi bacin dare kan safe rainai an zare yaro na wasan gare gare mutuwa za ta bige shi yan uwa. Lafiya ba garkuwa bace yan ajali ya sauka yan uwa. Ta bi samari har a dandali Musa suna hira da Ali. Sanda suke hirar da ajali ya sauka kowa sai guduwa. Lafiya ba garkuwa bace yan ajali ya sauka yan uwa. Ta buga yarinya da tsohuwa yar bera kai har budurwa. Indo mai kirar tururuwa sai ka ji ta mutu gun haihuwa. Lafiya ba garkuwa bace yan ajali ya sauka yan uwa. Amar su ta hango ta idan daras ta caba kwalliyar ta tayiras. Angon ta rangwada tana ta masai mutuwa ta bige ta yan uwa. Lafiya ba garkuwa bace yan ajali ya sauka yan uwa. Amma gori boka da likita kan mutuwa sun rasa mafita. Na ji wani take suke mata wabce mai raba da dan uwa. Ya'yan uwa zan ba mu shawara kullum mu dai mi ta hattara. Mi tanadin tafiya lahira mu ji tsoron Allah a rayuwa. Lafiya ba garkuwa bace yan ajali ya sauka yan uwa. Kar ka ga ka tashi da lafiya ba ciwon kai ba pneumonia. In ka ga rau da kake da rausaya ba nesa bane kai da mutuwa. Lafiya ba garkuwa bace yan ajali ya sauka yan uwa. Amma tunan gwanza na dan tsaya wakar ko za a yi tambaya. Wane ne ya yi ta ya biya Rabi Usman baba yan uwa. Lafiya ba garkuwa bace yan ajali ya sauka yan uwa. A Kano ka buga can a Jambulo bayan biyu ke ta Kabulo. Zaka ga zawiya da ka kallo daman ka kan ga dan uwa. Lafiya ba garkuwa bace yan ajali ya sauka yan uwa. Lafiya ba garkuwa bace yan ajali ya sauka yan uwa. Lafiya ba garkuwa bace yan ajali